malama Halima ina take? Bana anan. Yawwa. Mai gidan ya ce a koyar da ke sakamakon alwala ma baki iya ba, balle addu'a shiga ban daki. Shine na yau in koyar da ke karatu. A yau zaki samun izu 10, gobe ko in dawo zaki sake Qur'ani. Antala? Na'am, kaka. Ma daga waje. To, shi kenan kaka. Na tafi biya mata karatu kana wajen dan uban ka. Fice ka shi kenan. Ka jira ni a waje fa. To, shi kenan kaka. To. Malama Halima. Karatu za a koya miki ai. Ai yau za ki sami izu 10, gobe kuma za ki sauke. Ai shine karatun namu. Yanzu za mu fara karatu na farko. Za ki fara miƙo min hannunki. Shine za ki sami izu 10. Ai mu haka muke fara karatun namu ai. Miƙo hannun ko? Malam hannu kuma. Ito, ba karatu za a koya ba? Ni ba haka ake koyar da karatu. To ai mu karatun namu sai mun riƙe hannu, mun yi kalallaba har mun je ƙarshen kafaɗa. Sannan karatun yake shiga ai. To kana ji? Tun da karatun kake so ka koya. Kwarai kwa. Ka bari mu bar sassa mijina yake fita. Ka zo hash ya mu shiga ba cikin taki. Kin je gari. Kin je gari wannan ai yayi daidai. To za mu ajiye karatun yau, gobe sai in sauke miki Qur'ani akan ki. Ai na fara biya miki. Sai kin yi bum bum. Kana ina? Ga nan kaka. To don abin nan ko? Sai gobe. To Allah ya kai mu. Kai. Assalamu alaikum. Halimata. Yo Allah. Wallahi. Sanni da zuwa. Yaya an samu karatu in zuwa kika samu? Me faru? Wai me? Hannu? Kun shiga ɗaki ko ba ku shiga ɗaki ba? Wannan abu naki da sauƙi yake, alhamdulillah. Kike ko ba amma wannan mutum da banza kama yake. Wato dai da zuna iskanci da iya yi da kidi bibi da wato haddasa muka kamala. Ki bani hannu. Da ya ga yadda ake yi, wallahi tallahi. Ki kyalle ni da shi. Zai dawo ko? Kyalle ni da shi. Da ba zan je kasuwa ba yau. Ba zan je kasuwa ba yau. Yau ina nan. In ya tashi zuwa. Nan za ki zo ki zauna. Kin gana? Ni zan daɓe daga nan lungun kicin ɗin nan. Ina ji na? In na laɓe a gurin, idan ya zo sai ki ce masa malam dawo ɓangaren dama na. Kina ji na? Dawo ɓangaren dama. Yana dawo ɓangaren dama ina zai zauna dai ko? Ko ba kamar ne ba? Yau ba ki da cewa mai komin hannu. Zai ki ce to malam matso. Yana matsowa ke kuma zan ɗan taɓa ke kuma sai ki bayana ni kuma sai miƙa mai nawa. Daga ne kirama maƙota. Ni za wa cin amana iri-iri kuma bai san yadda na kashe na wurin ki ba ga kyau ga kiri ga ya Allah subhanahu wata'ala ya baki komai da komai to ya zo ɗan iska wallahi ɗan iskan ya zo kaga ɗan iska ina ta bari da wanda kike da kayan cikin dare ina take Salamu alaikum. ɗan iskan ya zo ki da hannun ki zauna ina Wa alaikum assalam. ta salamu alaikum. Yau za a ɗebi gara. Ta. Yawwa. A wani mace? Tabar mace. Ya ina da ma'au karatun nan wani bayan cire ka da ba. Yau ka san me tikiti?
kuwa ɗakin ba. Ba kowa baya nan. Ai yau zaki sauki Qur'ani. Jiya mun fara bayani akan karatun shiga ban ɗaki. To kuma kin san wannan shine dole sai an rike hannu. To ai zaki yi goma hannun ki yanzu ko? Ina kina ina? Ina kike? Yawwa. Ga hannuna malam. Wanda za a fara biya miki karatu. Yawwa. Kalallaba. Ashe dan iska ne kai? Ya haula fi sha'atillah. Wasu sun ce wai ni a ƙauye ce, shi yasa na ce dina kuɗin na yi yawa. Wallahi ni a ƙauye ce, amma abin da nake son kura shine a ce kuɗi da maza da mata aure baya albarka. Ai abin da aure za ta yi albarka.